Lafiya kalau. Na ga irin Lafiya kalau. gashi an kama su Fatima da Zainab Aisha. Bangana. Wallahi baby ina gaya miki sati biyu ban da lafiya. Ban da lafiya wallahi. Ban da lafiya. Yawwa. Ba sa kira sai azumi ya zo. Na gode maka sai azumi ya zo. Wannan da ka mutu haka. Ina ga wayar shi na ba. Fiye wata ne da biredi. Aboki da yake kai munafiki kake. Kai da azumin ma ya ka sha wiwi. Kai mama kai. Kar mu yi haka da Yan mun. ya mana. da girman ku ana azumi wata azumi amma mu fitar da wannan Juwan ga don kai ma dama haka ne ɗabi'anka Ina ta sani. amma wannan bai kamata ba Wancan azumin goma ne. amma ni ba kuma Allah ba ta shi. ciwon nashi. Kai, ciwon ya ta shi.